Aurean Kwangila, Episode 2, Episode Nebu. Wato, asalinsu gidan marigayi Malam Abdullahi ba boyayye bane a Kano. Gida ne da ake yi wa kallon babban gida saboda yadda ya wadata ƴaƴansa maza da mata da ilimin addini da na zamani. Sana'ar Malam Abdullahi har ya bar duniya sai yadda manya da ƙananan shaddoji waɗanda yake shigo da su daga Kwatano ya zuba a babban shagonsa da ke kasuwa. Da wannan sana'a ya rike iyalansa ya ba su tarbiyya mai inganci da ilimin da ake alfahari da su a yanzu. Malam Abdullahi ya daɗe da rasuwa a lokacin da ‘ya’yansa suka kawo ƙarfi. Allah bai zai ci gajiyar ilimin ‘ya’yansa ba, waɗanda duk sun fito daga cikin mace ɗaya ne Inna Rabi. Ya rasu ya bar ‘ya’ya huɗu, maza uku da mace ɗaya. Babban ɗan Malam Abdullahi shi ne Atiku, wanda ahalin gidan ke kira Baffa Atiku, mai bin sa'ad da Hafsatu, sai Abdulkarim da autansu Idris Abdullahi. Allah ya karɓi ran Inna Rabi. Idris na da shekaru 25. Baffa Atiku, wanda ya zamo shi ne babba a zuriyar Malam Abdullahi, shi ne mahaifi ga Dr. Hamza da suka haifa da mai ɗakin sa Inna Ramatu. Sun manyanta, amma ba za a kira su tsofaffi ba. Dr. Hamza kaɗai suka haifa, mai bin Baffa Atiku maza, wato Abdulkarim, a yanzu haka sanata ne, yana Abuja da iyalansa. Adda Hafsatu, ya ta biyu ga Malam Abdullahi, ita ce mahaifiya ga Hajiya Maryam. Hajiya Maryam ɗin ce babbar ‘yarta, sai ƙannanta huɗu mata, Anti Luba, Anti Furaira, Anti Mariya, Anti Murja da autan Adda Ibrahima, wanda ke karatunsa yanzu a Jami'ar Ahmadu Bello mataki na farko, yana karanta tsimi da tanadi. Lubabatu, Furaira, Mariya da Murja duk an aurar da su bayan kammala karatun sakandare. Su da nasu iyalin duk a Kano suke zaune. Autan Malam Abdullahi, wato Idris, yana karatun likitanci ne a Jami'ar Maiduguri. Bai kai ga yin auren fari ba, yana amsa sunan Uncle Idris daga bakin yara da manyan wannan zuri'a mai albarka. Adda Hafsatu, mahaifiyarsu Hajiya Maryam, ta yi aikin gwamnati na tsayin shekaru 30, a yanzu ta yi ritaya. Bayan rasuwar mijinta, ta zauna a gida ta rungume ‘ya’yanta. Kasancewar mai gidanta Alhaji Hassan ya jima da rasuwa, kenan Hajiya Maryam da Dr. Hamza ‘yan uwan juna ne, ‘ya mace da ɗan namiji suke. Sun tashi gida ɗaya, sun samu tarbiyya iri ɗaya. Aurensu ba na haɗin zumunci ba ne, shi ya ce yana son ta tun tana ƙarama, amma ba wanda suka yi wa auren zumunci bayansu cikin zuriyarsu. Kowanne daga waje yake kawo abokin rayuwarsa, in ka cira Hamza da Maryam. An yi musu aure tun kafin ta kammala digirinta na farko, shi kuma yana koyarwa a Jami'ar Bayero. Ya samu mukamin farfesa a shekarun ƙuruciyarsa saboda hazaƙarsa wajen rubuce-rubuce da wallafe-wallafe a fannin sana kimiyyar siyasa, political science. Ya riƙe mukamin gwamnati guda uku a gwamnatin tarayya kafin Allah ya kai shi ga samun matsayin babban sakatare na ofishin shugaban ƙasa, wanda abokin mahaifinsa ne tun na ƙuruciya ya ɗauki mukamin ya bashi. Suka tattara suka koma Abuja da iyalinsa. Gidan Malam Abdullahi ya ƙara yin fice a unguwar ko don mukamin ɗansa da babban jikansa, babban sakatare Hamza da babban ɗan siyasa Abdulkarim, wanda ba dare ba rana duk sun da suka zo garin Kano taimako suke yi wa al'ummar unguwarsu da kewayenta ba na wasa ba. A yanzu haka cikin gidan marigayi Malam Abdullahi, babban ɗansa Baffa Atiku da mai ɗakinsa Hajiya Ramatu, mahaifan Dr. Hamza ne a ciki, sai Idris, wanda in ya zo hutu gida a ƙarshen kowane zangon karatu, ɗakinsa yana nan a soro na biyu. Adda Hafsatu ma, bayan an sayar da gidan gadon ‘ya’yanta su Hajiya Maryam, an raba musu gadon mahaifinsu, nan gidan ta dawo ta share ɗakin mahaifiyarsu marigayiya Inna Rabi, ta yi zamanta kusa da ɗan uwanta Baffa Atiku da mai ɗakin Saramatu.
suna zaman su lafiya. Babu yaro gaban su sai autan Adda Ibrahim wanda ya fara karatun jami'a. Duk da haka ba ka raba ɗakin Adda da yara. Haka ɗakin Innara Matu saboda ƴaƴan Suluba, Maria, Furera da Murja duhutu suna gidan ko ranar da ba makaranta. Adda Hafsatu na baiwa Innara Matu girma yadda ya kamata, kasance wata matar yayanta kuma suruka a gare ta. Amma wani zubin suka manta surukanta su yi ta harka arzikinsu da kula da jikokinsu. Innara Matu ta riƙe girmanta ta haɗa shi da kyautatawa, don haka ake zama na aminci da kwanciyar hankali da wadata a gidan maragyayi Abdullahi. ‘Ya’yansu sun wadata su da komai na rayuwa, sun ɗauki duk wani nauyi na rayuwar iyayen nan nasu baki ɗaya. Dr. Hamza ke ɗauke da nauyin karatun Uncle Idris da Ibrahima don ya fi Sanata Abdulkarim sakin hannu. To, an gama komai na shirin hijira Ambassador Hamza Atiku da iyalinsa zuwa ƙasar Saudiya. Washegari suka wuto gida Kano. Babban gidan ya kace mai da murnar zuwansu, gashi ya kama Lahadi ce, Suluba da yaransu duk sun zo, kamar yadda suka saba duk Lahadin ƙarshen mako. Uncle Idris ma ya zo daga Maiduguri, yana housemanship a asibitin Malam. Iyalin Sanata Abdulkarim ne kawai babu, suna Abuja, kuma dama dai akwai matsala ta fanninsa, domin abin a zahiri yake babu iyalin da zai yi a ce babu baraka ko yaya take a cikinsu. Hakika Sanata Abdulkarim Abdullahi bai yi sa'ar mata ba. Ko kusa anti Zuwaira matarsa ba ta so ya raɓi danginsa ko ya wahalta musu, ba kuma ta so su ma su raɓe shi. Da wuya ka gansu a Kano sai dai yi waya ko aiki. Kowa a cikin Zuwairar ariya kwana da sanin wannan. ‘Ya’yansa ba su saba da ‘yan uwansa ba sai na mamarsu, da yake ita ma ɗiyar wani kusa ce a Abuja. Takan ɗan yi zumuncin da Hajiya Maryam, tunda ita ma mijinta mai matsayi ne kamar su ko ma fiye da su. Akwai sanayya tsakanin yaranta uku, Farhan, Ramadan da Sha’aban da su Abdulaziz, amma banda na sauran dangi da ke Kano. Gidan ya cika sosai da zuri'ar Malam Abdullahi, mazansu da matansu da ‘ya’yansu. Adda Hafsatu da mai aikin gidan na ta zirga-zirga tsakanin kicin da tsakar gida don haɗa abin da za a ci da rana. Kuma dama kafin su zo, labarin abin alherin da ya samu Dr. Hamza ya riga su isa. Don haka ana zaune ne a babban falon marigayi, ana sallama da juna da hirar zumunci. Dr. Hamza ke tambayar kawunsa Idris a wutansu Baffa Atiku, wanda Malam Abdullahi ya haifa a shekarun girmansa matakin karatunsa, ya sanar da shi yana housemanship ne yanzu a nan Kano. Ya koma kan su Luba Batu, kannan Hajiya Maryam. Luba koyarwa take a ƙaramar secondary da yake NCE gare ta, ya ba ta shawarar ya kamata ta tafi ƙaro karatu, wato in service, hakan nan zai ɗauki nauyin karatun. Luba ta ce insha Allah za ta yi amfani da shawararsa. Furera ba ta aiki da yake mai gidanta baya so. Dr. Hamza ya daɗe da ba ta jari tana kasuwanci, yanzu ma ƙara mata ya yi don ta faɗaɗa kasuwancin nata. Murja na yin digirinta na biyu, wato masters, ta ce a bata ta kammala kafin a nema mata aikin, ba ta son haɗa taura biyu a baka. Ya gaya wa gyatu masa Innara Matu da sarakuwarsa kuma uwarsa Adda Hafsatu su zamo cikin shiri, tunda duk suna da passport na haji da umra da yake kai su duk shekara, da sun samu zaunuwa a sabon muhallinsu zai aiko masu su tafi su ga sabon matsuguninsu. Da daddare a ɗakin Adda Hafsatu, ita da babbar ɗiyarta Hajiya Maryam suna hirar sallama irin ta ɗa da mahaifi. Adda ke tambayar ɗan gaban goshinta, wato Abdulaziz, ba ta gan shi tare da su ba. Hajiya Maryam ta faɗa mata duk yadda suka yi da shi, da amincewar da babansu yi ya maida shi makarantarsu ta kwana a nan Abuja kafin su taho Kano. Adda ta yi dariya ta ce ɗan baiwa kenan, mai ra'ayi da aƙida ba irin na kowa ba kamar kakansa. Ni ina kika samu sabuwar mai aiki ne? Ina Jamilar, kyakkyawa da ita kuwa kamar ba mai aiki ba, ke kan ba kya gajiya da canza masu aiki.
tace a da Jamila ta yi aure kuma a da masu aiki ba sa zama ne kowace sai an saba da ita sai ta ce ga uzurinta za ta koma gida tace to ita wannan din tare za ku tafi har Jiddan eh a da gara na dau ta gida da inje can ina neman mai aiki har yanzu dai kina nan da halinki na saurin yadda da mutane Maryama ko da zaki dauki wanda baki san asalin ta baki tafi da ita inda ke ma baki da kowa baki a fada a nema miki cikin dangi tunda babu wanda zai samu wannan damar ya ce a a aja Maryam da girgiza kai da sauri tare da gyara zama a da bana son jini na su yi min aiki saboda hali irin na dan adam dan uwanka in ya zama mai aikin ka baka da sirri a dangi kuma ko me zaka yi masa ba zai gode ba banni dai dabaran ki kwantar da hankalinki akan Habiba Adda wallahi haka nan naji ta kwanta min a rai tun gani na da ita na farko baka ga yadda take kula da yara ba bil haqi ga zafin nama da tsafta Adda ta gaji da koda Habiba da Maryam ke tai tare da cewa to Allah ya zaunar da ku lafiya da juna ya kada sharri ya hada ku da alherin da ke tare da ita amin da addu'o'in ku gare mu Adda ba za a cutar da mu ba insha Allah daga nan Adda ta ji katuwar jaka ta aje mata a gabanta tanadin tafiya ne ta yi mata na kayan girki yaji daddawa kubewa busasshiya busasshen kifi kayan kamshi na gargajiya kuka da sauransu ba karamin dadi Hajiya Maryam ta ji ba wani abu sai mahaifiya ta yi ta godiya tana ƙara son Adda ta ta a zuciyarta washe gari suka kama hanyar Abuja cike da kewar gida iyaye da ƴan uwansu ranar Asabar 2 ga watan 2 ambassador Dr. Hamza Atiku da iyalinsa suka daga ƙasar Saudiya Kwada jirgi ya sauke su a birnin Jidda ba su shiga gidansu ba wucewa suka yi Madina suka fara aikin umra. Habiba ta kasa gazgata abin da idanunta suke gane mata. Wayyo ita ce a kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko da wannan ta tsira kadai ai ta san Allah ya fara yi mata sakayya ne akan abin da ya rabota da gida. Ta faki idon Hajiya Maryam ta share hawayen da suka zubo mata da ta tuno kananan ƴaƴanta kwanan su biyar a Madina suka nufo maka suka cika umrarsu sannan suka wuce Jidda inda gidansu yake ambassador ya shiga sabon ofishinsa a ranar Litinin to aikin Habiba a gidan ambassador kullun shine kafin dadi da Hajiya su fito ta shirye yara shirin zuwa makaranta direba ya ɗebe su zuwa makaranta har Halim shi ma an sanya shi ajin renon yara daga nan ta dora wa Hajiya san wasafi kafin ta fito ta karasa ta share ko ina na kayataccen gidan duk da yana da girma Habiba ba ta raki in ta tashi da asuba ba ta komawa bacci ta yi mopping ko ina in ma mata sako kasa ta kama mata su hada abun karyawa na dadi na yaran ita Habiban ce ke yi ta kwashe ta jira a teburin cin abinci ta gyara ɗakin yara ta tattara kayan su da suka wargaza ta wanke duka bayan gidan wato toilet banda na dadi wannan mama ce ke yi da kanta sannan ne za ta wuce ɗakin ta yi wanka ta kintsa kafin mama da dadi su gama karyawa ya tafi office daga dadi har ƴaƴansa da mota uku suke amfani direban sa daban na yara daban wata babban limuzin ce baka wuluk ta kai yara makaranta shi kuma wanda yake shiga karama ce bayan ita akwai babban Cherokee Jeep dun na hawansa ne shi kadai yaran na riga shi fita kullum to basu rufe watanni uku ba Hajiya Maryam ma ta shiga makarantar Islamiyya ta karfe 11 rana zuwa Azhar don haka ya zama duk al'ummar gidan ba sa zama sai Habiba cikin watanni hudu sai ga Habiba ta soma canjawa sakamakon cima mai kyau da muhalli mai kyau kyawunta ya bayyana muraran duk da ba kwalliya take ba kullun cikin bakaken jallabiyoyi take waɗanda mamake sai musu ita da Habiban don fita waje da zuwa harami
Duk juma'a suke shiga harami su yi dawafi da sallar juma'a sai yamma lis suke dawowa Jidda. To, watannin su guda uku kenan a Saudiya, Habiba ta dade tana samun wasu sauyuka a tattare da ita, amma jarumtarta ba ta bari koya ma mata gagazawarta. Inna Ramatu da Adda Hafsatu sun zo sun yi sati biyu sun shiga Makka da Madina sun yi umra sun koma. Yawan kasala, zazzabin dare da tashin zuciya suke damin Habiba idan gari ya waye kuma sai ta yi garau. Duk da haka bata gaza komai a ayyukanta ba, tana yi tana daurewa don ba za ta iya barin mama da aiki ba, kuma idan ta haddai paracetamol da suke da shi a ciki tana jin karfin jikinta. Yau da gobe Habiba ta gane cikin jikinta ne ke girma, wanda ta dade da manta yana tare da ita, don dai ita doguwa ce shi yasa bai fito sosai ba. Bata yi wani mamaki ba, don tun a gida ta san da hakan, soyayyar abin da ke cikin ta ya lullube ta, ta ƙara ƙaimi wajen lullube jikinta rub da manyan baƙaƙen abayoyinta. Wani lokaci Hajiya Maryam kan cewa da ita ta dinga cirewa mana tana shan iska sai in za su fita, ba ta cewa komai sai dai kawai ta yi murmushi. To haka Habiba ta ci gaba da renon cikinta har tsayin watanni takwas, wanda ya bi tsayin jikinta da faɗin jikinta ya yi kwanciyarsa ba tare da sanin uwargijiyarta ba.